in sha'awa ta zo mashi sai ya yi istimna'i, sai ya yi amfani da gaban shi ya fitar da maniyyi. Ya ce so da yawa matar shi, iyalin shi za ta buƙace shi bai iya yin komai amma ya juya mata baya ya yi istimna'i. Ya ce so da yawa zai tashi kuma cikin dare ya yi ta kuka ya ce ba za ya ƙara ba, amma idan safiya ta yi sai ya ƙara. Ya ce malam na yi amfani da magani bila adadin ban samu afuwa ba har na gaji. Duk irin cututtukan da masturbation ma'ana istimna'i yake sawa malam ya sanya mani a jikina, tun daga ƙanƙancewar gaba, ɗaukewar sha'awa, fitar da farin ruwa, mantuwa, kasala, lalaci. Ba abin da illan nan ba ta sa min, na ma daina sha'awan ma.